ita ce ka'idar al-ghulumu bil gurumi a kasuwanci. Duk abin da zaka iya yin asararsa to kuma zaka iya cin ribarsa. Ai tsammani ne haka kasuwar dama take. Wanda suka zo da damuna shekara 2 da ta wuce suka lodi kayan abinci available ne a kasuwa, sai suka loda suka ajiye dan in yayi daraja su siyar. Kuna ce musu suna me? A'a, ajiye kayan abinci ne, ba shi bane hoarding ga na gargajiya ne amma ba da shari'a ba. Da suka ajiye da lokacin kaka ta wuce ana tsammanin a gaba cewa kayan abinci zai yi tsada, nan da nan sai fara tashi. Abincin da suka siya buhu 40,000 sai da ya kai har 100,000 da wani abu. Suka siyar da kayan su. Sai Alhaji Mugu suka ce sai me? Sai ya ƙara tsada, wannan su ne 'yan hoarding. Sai Alhaji Mugu su ne 'yan hoarding. Amma kai da ka siya akwai shi available a kasuwa? Kuma ya zo ya faɗi kuma kayi asara ko kuma yayi daraja ka ci riba? Me a ciki? Wannan al-ghulumu bil gurumi ne. Lokacin da ka siya a 40,000 a 40,000 daga baya kai 100,000 ka siyar. Disan wanda suka yi wannan bara suka ƙara siya a haka tun da wuri, wasu ma har 60,000 suka siya. Ana yin gaba kawai sai aka hana hasashe, aka yi fundamental analysis sai aka hango cewa gwamnati za ta shigo da abinci lodi tun daga wannan analysis din fa a take kayan abinci ya kare. Wanda suka yi analysis sun siya sun yi stocking, a take sai suka fara fito da shi. Lokacin da aka fito da kaya me zai yi? Ba akwai availability ba, supply ya zama more than demand, me zai faru? Sai kasa. Waɗannan da suka siya din sun siya 60,000, akwai wanda suka siya 40,000 anan sun faɗi nawa? 20 sun ci riba a can, nan sun faɗi, ko ba haka ba? Shine al-ghulumu bil gurbi. Ai ba garanti bane. Shi kuma Alhaji Mugu dan hoarding, shi ai babu faduwa a wajensa. Abinda kuke nema daidai lokacin da aka kai sai ya hangi cewa saura akwai Alhaji wane da Alhaji wane yana da buhu kaza da Alhaji wane, kawai sai je siye gaba ɗaya nasu sai ya kulle a store. Sai an zo kasuwa babu, ana siyarwa 65,500, ya siye nasu 70,70. Next fitarwa da zai sai ya ce 85,500, sai ya fitar da kaɗan sai ku sauri ku zo ku siya. Babu zai ce ya koma 100. A haka sai ya kai ku har 300, ba yadda za ku sai kun siya. Wannan shine Alhaji mal'unu, shine Alhaji khati'u, shine Alhaji mugu. La yahtakiru illa khati'u, shi ake nufi mai hoarding. Mu bambance 'yan kasuwa. Akwai bambanci tsakanin hoarding lugatan da kawai duk wanda yake ajiye kayan abinci, wannan ba shi bane na shari'a tsakani da Allah. Da kuma hoarding na shari'a wanda yake ɓoye kaya lokacin wahalarsa, wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yace shine khati'u, da sauran nasoshi da suka zo da narko a kansa. Amma wanda yake siyan kaya available a kasuwa, don ba a siya bane ake so yi. Yanzu me yasa kayan manoma suke kuka? Na'am, rashin masu siya ne ai. Rashin masu siya su dan rike, wanda suke da excess din kuɗi su zo su dan sa kayan su siya ya dan yi daraja a wajen masu noma. Yadda shari'a kai da kake siya kake so yayi araha ya faɗi wanwas, to haka kuma shari'a take so shi ma da zai siya ya siyar da daraja. Babu iyaka a farashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ya sanya farashi, yace a'a, shi babu wannan a lissafinsa, babu wannan. Da'in nasa yarzuqillahu ba'dahum ba'da. A bar mutane Allah ya azurta sashin su da sashi. Dan haka ba daidai bane don haka akwai bambanci tsakanin wanda ya siyi kayan abinci ya ajiye, ko ma ba kayan abinci bane, ko ma menene, lokacin da akwai shi available, da kuma wanda ya siya lokacin da babu ya ɓoye. To wannan shine hoarding na shari'a, shine kuma narko da hukunce-hukuncen shari'a suke hawa kansa. Don haka ya halatta kai hoarding.